assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Yau ga mu a Benin City. Benin City. Yau mun zo wannan jiha mu ga 'yan uwa da abokan arzika mutanen Arewa. 'Yan uwa mutanen Arewa, salamu alaikum. 'Yan uwa mutanen ina matasa! Ina so in jawo hankalin ku matasa. Ranar zaɓe, kowa ya shirya, ya je ya ɗauko katin zaɓensa, ya karkaɗe shi ya shirya. Ranar zaɓe, ranar 19 ga wata mai albarka watan Satumba. Maza da mata a fita aje a jefa ƙuri'a. Idan an je wacce jama'iyya za ku zaɓa? Mecece alamata? Alhamdulillahi wannan mun yi murna mun ji daɗi. Ina zai jawo hankalinku da cewa wannan ƙasa ta zama wata iri. Kuna ganin abin da aka yi a Kano, ɓarayi na zaɓe daga sama suka turo aka nuna Kano. Ina matasa! Ina son dawo hankalin kurkura. Bayan kun yi zaɓe, ku tsaya ku ƙare ƙuri'ar ku maza da mata. Kowa ya tsaya ya tabbatar ya yi zaɓe. In ka yi zaɓe ko kun yi zaɓe, ku tsaya ku tabbatar da cewa tarkacen Najeriya ko tarkace da muka ji sun zo wannan jiha ta Edo ba su yi wani abu wanda yake da ƙwace ƙuri'a ba. Ina so kuma gaya muku cewa akwai masu ɗaramara da gaskiya, akwai 'yan ɗamara 'yan jabu. Wa'annan 'yan ɗamara 'yan jabu tarkace da za su zo su kwaci ƙuri'a su ba mutane waɗanda suke marasa daraja, mutane marasa daraja a wannan jiha a karɓi ƙuri'a a ba. Kar ku bar wannan ya faru a jihar yau din nan muka je wannan gwamna a basu ya je ya bude ya gyara ya inganta guri wanda alhazai musulmi za su rinda amfani da shi. Obasanjo ya yi alkawari zai ƙara fili wanda za a yi makaranta, a yi makarantar islamiyya, a yi masallaci, bayan Allah su je su dinga sallah a gurin. Ina so matasa, ku tsaya sosai, ina so in ji aikinku a wannan jiha ta yi. Ina so gwamna Obasanjo ya bugo min waya ya ce 'yan arewa sun yi aiki gare ku. Ina so in yi aikin 'yan arewa ku tabbatar da cewar waɗannan tarkace musamman wannan ji labari sun zo da Kano. Kun san da irin azabar da suka mutane a Kano. Turayen masallaci a Kano sun tsayar, magabarta sun tsayar, makarantu sun tsayar, kasuwanni